Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Barkanku da zuwa tashar ɗan gaske technology. A ci gaba da kawo muku tutorial da muke a yau za mu nuna muku yadda ake haɗa logo a cikin sauƙi. Saboda yawanci logon da muke kawo muku za ku ga iya kiɗa muke sawa. To ya za a kai wannan logon kai ma da kanka, yau za mu yi muku da Hausa cikin sauƙi. Yanzu za ka zo ka danna Play Store kai downloading wannan application mai suna Play Store a Pixel Lab. Ya kai downloading Pixel Lab. Kai downloading Pixel Lab application sai ka tafi searching. In ka rubuta search, yau za ka gan shi gashi kamar yadda kuke ganin cikin hotunansa. Yauwa za ka haɗa 3D text which is easy a cikin sauƙi and add beautiful stickers. Sannan background removal duk yana cire background. Sannan perspective editing yana juyar da ma'ana, yana juyar da hoto a cikin editing. Sannan you can also save what you create. Za ka yi saving na abin da ka create. Yanzu bari mu nuna muku yadda yake. Za ku ga mutum 366 suka yi review ɗinsa. Za ku ga daga shekara 3 an yadda an yi amfani da shi. Sannan za ku ga mutum miliyan 50 ne suka yi downloading ɗin shi. Za mu ajiye muku wannan links a descriptions na wannan application domin ku yi downloading ɗin shi. Da farko za ka zo ka buɗe shi. Ni tun da na riga na yi installing ɗin shi sai dai na danna open. Kai kuma in baka yi ba za ka danna installing sai ya gama downloading sai ya buɗe ma shi. Yau ga yadda cikin Pixel Lab yake nan. Yauwa idan ya buɗe ma kamar haka za ka zo ka kwantar da ita wayarka misali, ko kuma ka bar ta tsaye. Sai ka zo ka danna wannan gun da aka sa 3 icon ɗin nan. Sai ka zo ka zaɓi image size. Kana danna image size abin da zai faru shine za ka ga wannan alamar kibiya sai ka danna shi. Za ka zo gun da aka sa YouTube thumbnail sai ka danna shi. Kana danna thumbnail yauwa kamar yadda kuke gani za ku ga new text sai ka zo ka danna wannan alamar gogewar. Idan ka danna alamar gogewa yauwa abin da zai faru, ni logon da zan koya muku shine wanda zan amfani da alamar cycle da shapes. Zan yi amfani da shapes ne before na nuna muku. Yauwa yanzu za ka zo ka danna wannan shape ɗin sai ka zo ka danna wannan. Za ka zaɓi cycle. Yau in ka zaɓi cycle kamar yadda kuke gani ga shi nan. Za ka zo ka canja kala ɗin shi kamar haka. Ka danna kala. Kana buɗewa sai ka zaɓi kalar da ya dace. Misali ni bari in zaɓi black. Na zaɓi black. Yauwa sai ka zo sama nan kamar inda gun da aka sa coffee sai ka danna shi. Kana danna coffee za ka ga sun zama alamar guda biyu. To shi ma sai na zo na canza masa kala alal misali. Yauwa zan iya sa masa red kamar haka. Sai ka zo ka yi amfani da hannunka wajen tsuke shi ka daidaita shi. Yauwa sannan akwai wani alama da aka yi wani abu kamar gidan dara sai ka danna shi. Kana danna shi shine zai baka damar setinka, ko kuma in ba wannan ba za ka zo ka yi amfani da wannan abin da aka sa mai alamar move ne. Yauwa za ka gan shi relative positions sai ka danna shi. Yau kamar yadda kuke gani ga shi nan. Yauwa idan ka danna sai ka danna good. Sai ka fitar da wannan abun sai ka yi haka. To yanzu za ka iya ƙara wani shape ɗin kamar haka sai ka danna copy. Kana danna copy sai ka tafi gun da aka sa kala ɗin nan. Sai ka zaɓi wata kalar again. Kamar misali bari in danna white. Sai ka daɗa tsuke shi ya dawo tsakiya kamar haka. Yau to kamar yadda kuke gani kun ga ya ba da kala guda 3. Yauwa yanzu zan iya barin shi haka. Zan iya kuma ƙara wata kalar again. To amma yanzu abin da zai faru shine bari mu tafi wannan gun mai alaman nan gun. In ka danna shi za ka danna kwaɗo domin ya riƙe ma wannan aikin naka. Yau ko ya haɗe shi in kana so ka haɗe shi ne to. In ko ba ka so za ka iya danna iya kwaɗon domin ku ga kun ga idan na danna iya kwaɗo za ku ga in na danna shi zai tafi aikin yadda ya kamata, ba zai rabe ba. Yauwa. Yau wannan mai maƙale shi ne. Yau kamar sanda na sa kwaɗo abin da zai faru na maƙale shi gaba ɗaya ba tare da yana shaking ko yawo ba.
Yauwa yanzu zan iya ƙara wata kalar kamar haka. Kun ga ya bani alama ta kaloli da dama ga su nan na sa su. To abin da zai faru shine shi ma zan iya sa mai makulli in ɗaure shi. Yauwa in ina so na haɗe shi, wannan alamar tsakiyar da kuka gani za ka zo ka danna duk wani gida a nan. Ka danna shi sai ka zo alamar join ɗin nan sai ka danna. Kana danna za ku ga abin ya haɗu. Yauwa ga shi nan. Kuna gani na haɗa wani abu ya ba da wata kala daban haka. To ya za a yi ka sa logon ka. Alal misali sunan channel ɗina Ɗan Gaske Tech. To misali zan iya haɗa Ɗan Gaske za ka haɗa alphabetical kamar misali ba in zo in rubuta D ɗin da farko. Yauwa. Ka danna D misali sai ka zo ka danna alamar size ɗin nan don ta zama ƙatuwa. Tun ta zama ƙatuwa shine sai ka ko ƙasa a wani gu da aka sa font ma'ana rubututtuka kenan. Za ka zo ka zaɓi rubutun da ya ma. Misali ba ni amfani da ga sunan kala kala. Za kuma ka iya downloading ɗin font kala kala misali. Yanzu kun gan su. Ga sunan wannan duk downloading ɗin shi na yi. Zan ajiye muku link ɗin wanda na zaɓa a description domin kai ma ka shiga kai downloading ɗin shi. Yauwa kamar misali zan iya amfani da wannan. Alal misali ga shi nan na zaɓi Ɗan Gaske misali D ne wannan. Yauwa zan zo in sa ta a nan. Wannan yauwa in na danna wannan yauwa sai in zo in ƙara double ɗin shi kamar haka sai ka copy. Kana copy yauwa. Misali yadda kuke gani. Zan zo in sa G kenan. Zan zo in sa G. Yauwa G ce amma da yake na yi amfani da wannan font ɗin ya canza shi. Yanzu bari in je in da canza wannan font ɗin again domin ya bani wani style ɗin. Yauwa sai in zo in danna wannan. Yanzu kamar yadda kuke gani za ka zo ka yi amfani da shi ta nan. Shi ma wannan za ka tsuke shi kamar haka. Sai ka zo ka yi join ɗinsa. Za ka iya barin shi a haka. Yanzu kun ga na sa Ɗan Gaske. Ɗan Gaske wannan D ɗin ta yi representing D. To yanzu wannan abin ya za a yi. Sai na zo ina so in canza masa kama. Ba in zo in mai da shi black misali. Domin ina so na yi amfani da wani abu mai suna wai shi font. In kuma na ga dama ma zan iya barin shi a haka. Yauwa kamar yadda kuke gani yanzu bari in zo in sa mai font. Font kuma yana aiki da baƙi ne. Yauwa sai in zo in zaɓa background ɗin da zan amfani da shi. Yauwa kamar yadda kuke gani yanzu zan iya sa alamar ja ko wata kalar haka. Yauwa zan iya amfani da wannan ma. Duk alal misali ne kowa yana da 'yancin ya irin yadda yake so. Yauwa sai kuma wannan shi ma. Shi ma bari in zo in zaɓa mai wata kalar. Ba a mai da shi black. Sai ka mai da shi black sai ka danna texto. Ka danna texto sai ka zo ka shiga. Zan ajiye muku duk kalar da na yi amfani da ita a wannan gurin a description domin ku samu damar ɗaukowa kuma ku yi. Kar ku manta idan yau kuka shigo tashar Ɗan Gaske Tech ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Yauwa kamar yadda kuke gani ga shi nan. To yanzu abin da zai faru ga shi nan na danna wannan. Wannan kalar ba ta hau ba. Zan iya barin shi a white kenan domin ya fi fitowa ko kuma in sa mai silver.
zan zo in sa masa silver. Ba na zo na amfani da silver kamar wannan. Yawwa kun ga ya fi fitowa. Yawwa to yanzu ya za a yi, yanzu dai gashi na shigar da logo na cikin wannan cycle ɗin. Yawwa yanzu wannan shine DG. Yawwa kamar yadda kuke gani shi ma zan iya zuwa na haɗe su gaba ɗaya domin na yi amfani da wani abu wai shi eyebrows. Yawwa gashi nan yanzu logo ya haɗu kenan. To yanzu ya za a yi, yanzu zan zo in shiga nan, danna wannan. In na danna za ku ga ya ba da wani style mai kyau. Aka yi amfani da shi duk yadda kake so kamar haka. Ba na bar shi a 40, 45. Zan zo ƙasa ina haka za ku ga. Yawwa ana haka sai na danna good. Daga nan yana zo na danna wannan emboss ɗin domin ya bani wani color ɗin. Yawwa kana gamawa wannan alamar ta ƙarshen nan sai ka danna ta. Kana danna ta abin da zai faru gashi nan ga wani gunan da aka sa transparent. Kana danna shi gashi nan kuna gani gashi nan zaka iya amfani da logon ka wajen sa irin hoto haka a profile ɗinka kamar na YouTube ko kuma na wani Instagram ɗinka da sauransu. Yawwa abin da zai faru next sai ka zo ka danna wani alamar memory. Zaka iya sa shi as project misali. Ka zo ka sa shi a project za ka ga ya saibu saboda in gobe kana son ka ci gaba da ko za ka mai gyara haka sai ka zo ka ci gaba. Yawwa in kuma sai ba shi za ka yi direct to profile ɗinka sai ka zo ka danna nan gurin ka shiga ultra sai ka sai ba shi. Za ka iya kawai danna saving ma normal ne. Kar ku manta idan yau kuka shigo tashar Ɗan Gaskiya Technology ku danna subscribe.